Allah sarki duniya, ni ba kuɗi ba, ni ba kyau ba, ni ba wani abu ba, amma ku ga Allah ya yi min suna har masu kuɗi sun san ni a garin nan. Abin yana bani mamaki. Ni a rayuwata ta duniya fa idan na je wani gurin na ji ana murja ko sai in tsilli da ido na, wai kowa ya san ka, gashi kai ba kuɗi ba da zaka ba mutane ko wani abu, amma ko ina an san ka sai ki ji ana ce min mai farin jini ko wani. Kuma duk da kwakwalwa ta dai a haka sai ki ga an shigo comment section ɗina za ki ga ana I love you, ai waye wallahi babu abin da za mu ce sai dai godiya Allah. Ni ba sata ba nai suna, ban sai da kaina ba, ban bu bokaye ba, ban yi menene ba, amma ku duba ku ga kowa ya san ka a rayuwar ta duniya. To ita ɗaukaka ta Allah ce, ka fawwala wa Allah komai, ka ringa gaya wa Allah bukatunka, sai ka ga ya surprising ɗinka ma da abin da baka yi tunani ba. Dan Allah ni ban taɓa tunanin a duniya za a sanni ba, to me na iya? Ni ba lafasin baki ba, fuska yawa an da ki gauran jaki, fuska yanda kuka san